India ne ko? Ai na gaya ma ba abincin kasar da babu a nan gari. Ai Kano kan kaske ne. Kai yaya? Ya za ka ce wani ba zan ji ba kai kana cewa wani gwanja kai gwanja. Gwanjan sa'an ka ne za ka ce wani gwanja. Kar ka ga ina ganin mutuncin ka. Ya me? Kar ka ga ina ganin mutuncin ka dan baban mu ɗaya da kai. Ni da Ado Gwanja. Ya ƙi ji ya ƙi gani, ya ƙi bari ya ƙi babu, ya tattara kayansa, faɗakarwa, ilimantarwa, nishaɗantarwa. Ni da Ado Gwanja. Produsan shirin M Sharo. DOP Bisalan Waka. Director by M Sharo. Ya ƙi jin maganar iyayensa, ya taho neman Ado Gwanja. Shiri ne mai dogon zango. Daman ka ci kwanan nan abinci ba dole cikin kai rikici. Wani kare na gani a irin mai mana kafa. Irin mai gaji. Gashi ko Hamisu bare kan ma babu. Ana nuna mun amuna. Ka wanda za a wanke ko da aljani. A banda dai aljani. Ka taba ganin an cuci aljani kuma ka sha? Ai dai ka cuci aljani. Yana haɗuwa da Ado Gwanjan ne ko kuma dama kyaruwarsa yake sha a cikin birni. Kuma rokar da iya san da matsala wallahi tsakanin ka da iyayenka. An gaya ma abin za shi Gwanjan ya ɗaukaka. Kaga me zai zo da kana kaga akwai Hadiza gaba. Kare kuwa. Bare yaya. Kare kuwa. Ya tsara mata. Kare kuwa. Wa za ka ga. Gwanja ga mutumin gaba nake gaya ma. Ai wannan yi ne Ado Gwanja? Wannan ne Ado Gwanja? Na ba shi bane. Ni da Ado Gwanja. Kasan gadan nan shi ne in ka zauna a ƙasa zaka ji mota tana Ita ce? Nan ne. Na Gwanja wata mota da gani ne fuka fuka kin je haka sai ke haka. Allah! Sai ka ga Gwanja. Allah, na baka. Sai ka Gwanja. Na baka. Sai ka Gwanja. Na baka baba na. Na baka baba na. Na baka. Ya zo muku daga kamfanin AM Kiyawa Entertainment. A sha kallo lafiya.